Khalil Ezeki garku uwar zuma in ta zo tilas a ba ta goye. Yan maza na daure suna bin hanya ko ba guzure. Mi damara mu je mu ga zannan garko da mu sarkin haƙuri. Ko da kiɗa ko babu kiɗa zani ba ma zumure. Ya Allah na sa farkon aiki, Allah kai mana don Rasulullah. Habibullah abban Fatima Zahra bintu Ummul Hasan da Husaina albarkar su muka zumo. Allah ne ya yarda da zannan garko ya zama kwanzumuna. Zannan doka Kano sarauta ta yi masuna. Jikantan kwaɗan Isa abba ka zamto idan rana. Sanni ina wuninka ina kwana rai ya zuma zanna. Allah ne ya yarda da kai aka yi na dinga ga kai, kuma an aje ƙarya gurbi na da abba Isa jikantan koyo amma ka zanna mai gyara kin tsinto. Kai dawi su zannan garko ka fi su ado, kuma ka fi su da riga abba ka fi su gani. Haka ka fi su kudi jin kai ka kera wani, ka fi su salo haka ka fi su gida, kuma ka ɗara su halin kirki haka ka fi su ado. Haka tilas su jira dan kayo musu tazara, baka hawa mota da kara sai dai yar fakara. Zannan garko maza cigarka ba su wuta, mai kin ganin ka bar ni da shi yakin zanai ma. Abba Isa Allah ne ma ba mai za da shi, sutura da baki haƙori ka zamta da shi. Duk wanda ya za da ikon Allah ba musan babu shi, mulki siffar Allah ne shi abba ɗan Isa. Ya Allah rika ma kai zanna zaki uba ga su ɓauna, san ziga gardana zanna na kiwa amona. Kai zanna garku zannan dokajin Kano zanna zanna madasa Allah ya karo lafiya amin. Zanna garku ala kara maka duniya amin. Zanna abba alasa a gama lafiya amin. Zanna garku ala kauda idan makiya amin. Jikantan kuma gaji gun injiniya zanna abba injiniya Muhammad Adamu Zanjiya. Zanna to rai dai ya daɗe Allah ya zafana. CEO Abid Company mai tafiya akan zamani, Allah ne ya malamuni ka zama yin shigi dindini. CEO Abid Company abba ruwan zira sha nema, oganmu mai alfarma haka yana da halin girma, mai taimakon al'umma bai bidar ya gansa a fama, mai jan mutane a duka ne har ya aza su a dama. Amini ga abba Sunusi abba sarki Ali, abba ne ya sami baitin abba maza tubali. Abba sarki Ali amini ne a gidi, abba mai san ci gaban abba. Allah ya barka da kai da masoyanka na gaskiya amin. Rayu tamkar sarki kullum kai ta dariya amin. Allah ya kara da dama mi ta moriya amin. Mai hannuwa duk dama muna da kara godiya, mai san matasan garko kafafuna su tsaya. Abba alakara lafiya amin, ya albarkaci zuriya amin, da ɗaukaka a duniya amin. Alamin ka dukiya amin, da gashin tinkiya amin, da zaman kamaliya abba kai ka ci lafiya. Kai da rago kai ta gwani domin an yi mara wani, zanna kawai lagani za mu kira ka kai sha'ani. Abba Isa tanko mazan fama don ka gagar kura zaki.